Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ku ci gaba kasancewa da kabir keta ka kwa yaushe. An zama mana bayani ne akan yadda za ka samu data a har banza za ka same shi a cikin sauki. Da farko dai za ka je ka canza tsarin wayan wannan layinka zai koma M-Pos. Ta M-Pos ake samun wannan bonus ɗin. Kamar yanzu yadda kuke gani zan yi cikin bonus in kalla ina tsarin M-Pos. To yanzu idan ina so zan sayi katin sim fita ne ina kan layin M-Pos. Duk wanda baya cikin layin M-Pos ba zai samu ba. Za ka zo ka danna wannan kuɗi. For example ma bari nuna muku sukan yi text. For example kamar da kuke kallo sukan yi wannan text ɗin su saka ma. To yanzu idan kana so za ka saya sai ka danna wannan kuɗi. Sai ka danna shi. In ka clicking ka danna za ku kalla. Gashi nan sun sa mana input birthday date, bill bundle balance, check eligibility. Zai nuna ma sai ka shiga number 2, sai ka shiga number 2 idan ka clicking number 2 sai ka zo ka clicking na shi. Sai kuma sai ka bar ka shiga buying data din nan kana shiga number 1 sai ka clicking kana shiga yanzu ba gashi nan ba sai ka kalla number 2 1.2 gigabyte for 30 days sai ka zo ka clicking sai ka shige shi. Kana shiga zai nuna ma kai proceeding is 115 naira. Sai ka zo ka shiga nan ban kai process inda gashi na for example sai ka zabe shi idan kana so zai shiga auto renewal a code yaushe idan kwana 30 din ko kuma in ya expire za su yi debiting ɗinka su sake sa maka data idan kuma ba ka so sai ka zo ka sa shi a nu to mu bari mu sa shi a nu tun da ba na bukata kun gani ya riga da ya successful yanzu sun ba mu 1.2 gigabyte. Sorry akwai abin da ban gaya mana ba duk wanda yana so ya migrating ya canja tsarin nashi still za ka zo ka danna in har dai ba kan M-Pos ɗin kake ba wannan kuɗin da ka danna idan ka danna shi zai nuna ma yanda za ka yi journey. For example yanzu da kuke kallo gashi nan input birthday sai ka zo ka shiga wannan 0 for example in ka clicking 0 zai koma ma back gashi nan join M-Pos sai ka zo ka shiga number 1 sai ka join M-Pos sai ka yi migrating kamar yadda kuke kallo gashi nan sai ka yi migrating ka shiga ka fita. Idan kuma wanda yake son ya cikin balance za ka zo ka clicking *344*2*2# wannan da shine za ka yi cikin balance ɗinka na datan naka. For example arrow sorry *244*2*2#. Yawa kamar yadda kuke kallo gashi nan sun ba mu gashi nan kuma yanayi ne ji ku ce ku kasancewa da kabir keta a koda yaushe insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwa wanda suka shafi data da kuma sauran wasu abubuwa. Mun gode.